da shari tabbas sai sun gaji. Gata na shehu Hashimu baba ga Alhaji. Aikin ba daga mu bane, shehu Hashimu ne haka. Waɗansu da sun gani girmama ni suke ya haka, har su bani kuɗi ba dan na kai ba ɗaukaka. Wasu ko na kwaɗayin alaka da ni haka, abin na kiɗima ne wasu na so in hallaka. Waɗansu mutane suna ta sammo a idonka ne, bayan ka kaura muka gane su a haka ne. Wa za ya so uwa ya kyale ƴaƴanta ne, babbele waje bara cikin ki baka mun sani. Da yawan su mun gansu ta su fata wainiya, yanzu ka gansu nan an juma ba su waiwaya. Burinsu su kar da mu, burinsu mu sha wuya, aikin ba mu bane shehu Hashimu ya tsaya. Duk mai zagin mu kar ya daina aikinsa ne, ba a san jawato suna ko kankani. Dole a kan mu a bar mu kiblar mu na shehu ne, ko tsira ne ko halaka Hashimu na sani. Shehu Hashimu ne haka. Sun so su wulakanta ni ka ce karya suke, kai mun sutura shehu ka raba ni da sallake. Na kawo kuka domin